Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mazauna Libya, ina so zai muku ta tambaya game da aure. Na ji kamar kuna cewa aure ya kawar kuɗi, to ina son ku faɗa min ra'ayinku akan haka. Haya mu je. Jika. Jama'a an ce yarmi ya ƙara kuɗi 600 ko 700 kenan ya kamata mu samari sai mun kai kukanmu da bazum. A wudan mu sai mun kai kukanmu da bazum ya tuwa sun kima kuɗi. Kyawun hannu ya ce 250 ko 300 daidai kyawun ta kenan amma haka 700 ranar mota ta mutum zai sayi. Bazum mu ko shi dai ya san zuwa harkokin su duniya ta canza. Awo. Kaiwa Mala Abdullahi ya zaka ce. To kaiwa Mala Ilyas. Abinci a sai mu ce Allah ba wani shi zaba mu da alheri. To lalle dai kaji. To gaskiya uwayen da ya kamata ku yi sauki ga 'ya'yan naku.